Kai, Allah. Ake na aka. Ka gane ka yawo gida Allah ne ki da ne ya ka kira ya. An ce tana so. Nagode. Sangalo is a go. Shana Wale is a go. Escobar is a go. Ne yake nan wanda bai ne. A da wannan mai zubin mahaukatan bane. Kai, me kake haka nan kofar gida? A shaku ce. Shako kuma? Me shako? Ɗan waƙan ne ya ta zamani misteri. Haka kuma? A misteri ne Ina zuwa. wallahi. Kai ne ka zo gurin bebin aiko? Wallahi ni ne. Whoa, this is a go. Malosun, this is a go. How much you want better? This is a go. Bado pass it, but this is a go. Away match is a go. Refitika is a go. Forward, Bewale is a go. A kofar gidan nan ka zo kana kwashe-kwashe. Zan je in ji dalilin da ya sa yarinya nan ta samu mu wannan yaran.